sakawa shehu sai gaban kulawa Allah kar na yo gazawa shehu da abin nufi na abadan ni ba zan bari ba shehu tsaraban kulawa gausi kar na yo gazawa gausi kai kake iyawa na san abadan ba ka gazan baya gausi ba zan wuce ba Allah ban roki salati ba kai salatin nan na girma gare shaban umma alihi har sahabbai Allah su ma suna gaba ba zan juya ba ba zan daina ba begen shehi ne abadan ni ba zan daina ba ya shehu da'iman sai da kai in ba kai ba za na yi ba shehu ba zan daina ba biyayya ban ma soma ba shehu ba zan juya ba faira ba zan boye ba shehu mai yin zagin mu zagin ka ba zai samu bari ba shehu sarbi layin mu gausi mai hada aikin mu gausi aike sai ta mu a layin ba ma kauce ba ya shehu bar amatsani ne soyayya ba ƙarya ce ba maikin aikinmu wannan dai ba zai gane ba da ba gausi ai wasu ma ba zan can gashe ba ba dan gausi ba da ban waye ba mai zargi daina in kaya bangarari ba sai shehu na yi wancan da kai in ba kai ba za na yi ba shehu ayya shehu shehu kaka shehu mai san musu ba ya shehu ayya shehu to ai shi kenan shehu to ai shi kenan gausi bawan Allah ya nan gausi mai yin aikin nan bawan Allah nan mai hidima sannan bawan Allah nan mai hidima kenan bar amatsani ne na kaula ba yau ba babba ya shehu na yi wancan da kai in ba kai ba za na yi ba shehu to ai shi kenan ɗayan mota ya yi hidima babba bai bar mu da yunwa ba ya ɗora mu kan turba babba jirgin firin baye na yarwa ina kake ne baba Ahmadiyar wannan gausi mai hada aikin ya nan gausi ban manta da guru gibiri mai haibiyayya bugun shehu Tijjanu bangayya a wani yayi kai ka zamo a gaba jikan muji ta ba wa za mu bi in ba mu bi ka ba ƙaunar kakanka ka rike ka ce ka saka gaba jazalla shehina ya saka ruhina Sheikh Malam Awwal jazalla ya riga hannunku ya shehu Imam Said Baba ka ba mu mun karba Imam Ahmad babba kai ba a gane ba mai shan nawa baya kokawa mai rauda yana nan
shi to shi kenan Gaddafi sa'ar nan Malam Usman na nan sun rike gausi ne sun rike gausi ne ni dai Ahmad ne Haruna mai baitin kaya shehu Giza Records.